Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Jama'a muna kira da 'yan uwa musamman 'yan arewacin Najeriya da dan Allah a yi haƙuri. Na san an ɓata, ana ɓatawa, an ɓaɓɓata, ma'ana an yi zaɓe, an zaɓi shugabanni, ana ta tunanin abubuwa za su ware shiru. To dan Allah kan mu gajiya jama'a, a yi haƙuri. Shi kullum ba a yanke rai da rahamar Ubangiji, kullum a dinka saran cewar in an gwada wataran za a dace. Akwai aya ta ce menene, la taqnatu min rahmatillah a cikin ayar, wato kada ku yanke zato ko tsammani daga rahamar Ubangiji. Na san an zaɓa an yi felin, to ku yi haƙuri. Wannan karan dan Allah mu je mu rijista zaɓe, dan Allah, dan annabi, dan Allah ku yi haƙuri. Kada mutum ma ba zai zaɓen ba, a yi rijistar. Ni na san za ta yi amfani, sai an zo za ka gani. Abin da ya sa mun ce muku ku je ku yi rijistar nan, ko ba komai, tun da muka ga 'yan uwa musamman mutanen kudancin Najeriya sun damu, har sun hana mutane shiga coci, har sun wasu guraren sun hana buɗe kasuwa, har wani guraren an yi show sai mai kati ne zai shiga. To kun san cewar yanzu wannan abin ya zama wani makami wanda lallai in baka da shi, ta nan gaba ka iya shiga cikin halin da na sani. To dan Allah mu daure, ba ka da abin da za ka yi a canja Najeriya in ba katin zaɓe ba. A yi zaɓen, a ƙwace, a ba wani, a yi dukka yi haƙuri. Akwai lokacin da haƙurinka zai amfani. Kullum muna gaya wa mutane su yi haƙuri. Kada ka ga kaman me ake cewa kai baki ɗaya ba za ka taɓa samun nasara ba, ko ba ka taɓa samun gyara ba ko jin daɗi. Dan Allah a je a yi katin zaɓen nan, dan Allah mu je mu yi katin zaɓen nan. Zai yi wani amfani very soon, ni na sani da izinin Allah. Zai taimaka. Inda muke samun matsala rashin katin nan guda biyu ne. Matan aure da suke gidaje, mazajensu ba sa barin su je su katin zaɓe, su zaɓe. Sannan irin matan nan 'yan gayu su ma wanda suke cikin gida a jebo, gani suke kaman ƙauyanci ne yin zaɓe, ko shiga layin zaɓe ƙauyanci ne. Ba ƙauyanci ba ne. Rana ɗaya gare ka wacce ko a tarihi a shekarun nan, in ba Allah ne ya kawo wani abu ba, a ce wannan ranar ce kaɗai za ka fito ka haɗu da duka mutane 'yan uwanka, a yi zaɓe, a tashi. To za ka dinka jin daɗi a ranka. To ba ƙauyanci ba ne. Matan nan 'yan gayu. Sannan maza, dan Allah ku, ni yadda na ke yi, idan an ce gobe zaɓe, sai ce to mata sai su kowace ta tafi gidansu, sai ta yi zaɓe a unit ɗin unguwarsu, a mazaɓar unguwarsu, amin, sai ta yi zaɓe a can. To kaga yin zaɓen, duk abin da ake yi, ba za ka zo ka yi kuka da abin ba, sai in kai ba ka yi zaɓe ba kuma ka zo ka yi kuka da abin da aka yi, ba ka da hujja. In ka yi ƙoƙarin kawo canji kuma ba a samu canjin ba, to wannan shi ne kake da kuka da abin. Amma ba ka yi ƙoƙari ba yunƙurinka, ba hannunka, ba ka zo ka yi ƙuri'an nan ba, ba ka sa ƙuri'a ba, to duk abin da ka gani a ƙasa ba ka da bakin magana. Da yawanmu da muke kukan ana kidnapping, ana raping, ana abubuwa, ana sace kuɗin ƙasa, wallahi da yawanmu ba mu da katin zaɓe, ba ma zaɓe. To me dalili? Ina ruwanka?
ya kamata duk wani ɗan social media da yake da account wanda zai iya Allah wadai na cewar ba a adalci a ƙasar nan, to ya tabbatar farko yana da katin zaɓe, na biyu ya tabbatar ya yi zaɓe. To in ka yi wannan, to insha Allahu idan ka zo ka ce ba a yi maka daidai ba wanda zai ce ba haka ba. Amma ba ka yi zaɓe ba kuma ka fi kowa surutu a social media, ba ki zaɓe ba kin fi kowa complain a social media, wannan kawai kana ɓata lokacin ka ne, ba kai kake komai ba, Allah ne. Amma ni na san ba za ka ga wani canji ba mutukar ba kai participating ba. Amma ka yi zaɓe yadda in an zo sai ka bugi ƙirji ka ce mun zaɓuwa ne, amma da yawa cikin masu cewa mun zaɓuwa ne wallahi ba su ba. Sannan akwai mutanen da suna da katin zaɓen sai su ki fitowa su zaɓen. Ba haka ake so ba. Ku fito a yin, ku fito a yin, ku fito a yin. Mu sare Allah Ubangiji ya sada mu da rahamarsa a koda yaushe a ƙasar nan. Musaran Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi, sai ku ga abu ya tafi. A yi ta addu'a Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari, Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari, Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. Amma a yi zaɓe, a yi katin zaɓe, a yi zaɓe, a yi katin zaɓe, don Allah mu fita. Tun da muka ga mutanen nan sun dage su fita, to mu ma mu fita, mu nemi katin nan don Allah. Wassalamu alaikum, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana taqabbal minna. Wanda lallai in baka da shi, ƙarshenta nan gaba ka iya shiga cikin halin da na sani. To dan Allah mu daure, ba ka da abin da za ka yi a canja Najeriya in ba katin zaɓe ba. A yi zaɓen, a ƙwace, a ba wani, a yi duk ka yi haƙuri. Akwai lokacin da haƙurinka zai amfani. Kullum muna gaya wa mutane su yi haƙuri. Kada ka ga kaman me ake cewa kai baki ɗaya ba za ka taɓa samun nasara ba, ko ba ka taɓa samun gyara ba ko jin daɗi. Dan Allah a je a yi katin zaɓen nan, dan Allah mu je mi katin zaɓen nan. Zai yi wani amfani very soon, ni na sani da izinin Allah. Zai taimaka. Inda muke samun matsala rashin katin nan guda biyu ne. Matan aure da suke gidaje, mazajensu ba sa barin su je su katin zaɓe su zaɓe. Sannan irin matan nan 'yan gayu su ma wanda suke cikin gida a jego, gani suke kaman ƙauyanci ne yin zaɓe, ko shiga layin zaɓe ƙauyanci ne. Ba ƙauyanci ba ne. Rana ɗaya gare ka wacce ko a tarihi a shekarun nan in ba Allah ne ya kawo wani abu ba, a ce wannan ranar ce kaɗai za ka fito ka haɗu da duka mutane 'yan uwanka a yi zaɓe a tashi, to za ka dinka jin daɗi a ranka. To ba ƙauyanci ba ne. Matan nan 'yan gayu. Sannan maza dan Allah ku, ni yadda na ke yi idan an ce gobe zaɓe, sai ce to mata sai su kowace ta tafi gidansu sai ta yi zaɓe a unit ɗin unguwarsu, a mazaɓar unguwarsu, amin, sai ta yi zaɓe a can. To kaga yin zaɓen, duk abin da ake yi ba za ka zo ka yi kuka da abin ba, sai in kai ba